je ka yanka a kai mahauta. Ma fita zan yanka a kai mahauta? Fahimta madubin tafiyar alƙiblar zanci, ganewar alamun shirin tankwashe kafafunka, kaga sautin da ke fita kamar haka. 'Yan tagwayen kamfani biyu masu haɗakar juna, Kanawa Film Products da Daba Film Enterprises. Rayuwa ko mutuwa. Rayuwa ko mutuwa? Ai da a ce naka ya kama hanya ya tafi bai dawo ba, ƙara a ce gagawar shi a kwance. Saboda tsabar rashin imani ya ba uwarsa da nauyin bashi a kabarin ta kwance, kullum sai ta ce ta. Ai ba shi da kirki ne kwata-kwata hajjiyar kike gani. Rayuwa ko mutuwa. Wannan jarumi ya bazama wajen kwaɗaita zuciyarsa abin da take so. Rayuwa ko mutuwa. Da bashi ka ga halin da muke ciki. Da Allah ka taimaka mana. Wani irin magani za a ba lawan ne wannan? Wannan cutar ta ce ma wadda za a samu maganin ta bane a nan Najeriya. Shiryawa shirin Salisu Biyar ba da umarnin shirin yana fita ta hannun Yaya Sai. Rayuwa ko mutuwa. Ka zo kenan, mu yi gulma, mu yi munafunci, mu yi kirbibi. Yanzu dan Allah sai mu tashi mu sallah mu gode wa Allah. Ke sai yau kike gode wa Allah? Ai ni kullum a cikin godiyar Allah nake. Dama ina so in tambaye ka wai menene sana'arka? Ke na kira mu da abin da na kawo miki mana. Ka yi kuɗi nan da nan ba a san sana'arka ba, gaskiya ba haka iyayenmu suka tarbiyyantar da mu ba. Rayuwa ko mutuwa. Masu faɗakarwar fita shirin Nuhu Abdullahi, Mudassar Haladu, Umar Ofisa, Naziru Umar, Sadiya Mashal, Hajiya Zara duka sun taka rawa a cikin shirin Rayuwa ko mutuwa. Daradi na farko za ka yi amfani da mahaukaciya. Zan yi. Ka gama yin kuɗi. Kai tsaye babu wani lakani da ake ba dama wanda ake yin. Kar ka yarda mutane su kanka. Umarnin shirin yana fita ta hannun Yaya Sai. Neman shi ka kalle shi, sunansa Rayuwa ko mutuwa.